أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم جمعة وندي ديري شاشدة غوتان غوما شكرا تدبوبي لشان zamu ci gaba da tafsirin da muka saba yi tsakanin magruba da isha'i muna fatan Allah shi taimake mu Allah madaukakin sarki ya ce ma annabi wa innaka latulqal qur'ana lalle kai annabi kana karbar sakon alqur'ani milladun hakimin daga gwani wanda yake alimin masani shine Allah إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر وآتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون الله يتشي إذ قال موسى لأهله تنالوك تند أنه موسى يفدي وإياليش يتشي موسى إني آنست نارا لليننا هنغو وتوتا domin annabi Musa ya taho daga garin Madayana zai dawo garin Masar to lokacin sanyi ne ga duhun dare ga duhun daji ga kuma Allah ya jaraba shi da dimuwa to shine sai hango wuta shine ya ga mai iyalin shi yace lalle ni na hango wata wuta yace sa'atikum min habi kabarin yace da sannu zan zo muku da labarin hanyar da ke zuwa Masar daga wurin waccan wuta manhushi in ya tadda wanda ya hura ta zai tambaye ina ne hanyar Masar yace au atikum bi shahabi ko kuma in zo muku da yula qabasin wato garwashin wuta la'allakum tasdaluna cewa ku gasa jikin ku falamma za hanudiya amburi kaman dinari wa man hawlaha wa subhanallahi rabbil alamin falamma za ha lokacin da ya zo ma wutar nudiya sai aka kira shi yaji ana amburi kaman finnari an gaishe ka wanda ke wurin wutan nan wa man hawlaha da gehen wute sai yaji ana cewa an gaishe ka sai ya ce wa subhanallahi rabbil alamin sarkiya tabbata ga Allah ubangijin talakai maimakon ya rudi ya musa innahu ana allahul azizul hakim sai Allah ya ce ya musa ya kai musa innahu yadda lamari yake ana allahul azizul hakim ni ne Allah mabuwayan sarki gwanin hukunci ke kiranka wa aliki asak falamma ra'aha tazukanna jannun walimudbira walam yu'aqib ya musa la takhab inni la yakabu ladayyal mursalun sai Allah ya ce ma Musa wa alqi asak ka je hadda sandarka falamma ra'aha lokacin da ya ga sandai ta hatazzu tana gilgiza ka annaha janun kai ka ce karamin maciji ne walla sai juya mudbiran yana mai bata baya walam yu'aqib sai bai tsaya ya bididdikin yadda aka yi ta zama maciji ya ba wannan sanda ya ruga sai da Allah ya ce ya Musa ya kai Musa la takafkaka ji tsoro eh yace inni la yakafu ladayyal mursaluna Allah madaukakin sarki yace lalle ni gabana ma'aika ba sa jin tsoro illa man zalama summa baddala husnan ba'da su'in fa inni ghafurur rahim yace illa man zalama sai wanda ya zalunci summa baddala husnan sannan ya canza abu mai kyau ba'da su'in bayan mummunan da fa inni ghafurur rahim lalle ni mai gafara ne kuma mai jinkai ne وَأَدْخِلْ يَدَكَ فِي جَيْبِكَ تَخْرُجُ بَيْضَاءَ مِنْ غَيْرِ سُوءٍ فِي تِسْعِ آيَاتٍ إِلَى فِرْعَوْنَ وَقَوْمِهِ إِنَّهُمْ كَانُوا قَوْمًا فَاسِقِينَ يَتْسِ وَأَدْخِلْ يَدَكَ فِي جَيْبِكَ كَشِغَدَّ هَنَّنْكَ أ cikin sasannanka shine a cikin aljihunka takaruj bayda'a min ghayri su'in hannun za ta hito da wani irin haske ba tare da muni ba fitisi a ayatin yana daga cikin ayoyi tara wanda muka baka ka tafi ila fir'auna zuwa ga kahuri fir'auna wa qaumihi da mutanansa
innahum kanu qauman fasikin lalle su fir'auna sun kasance mutane ne fasikai falamma ja'atuhum ayatuna mubsiratan qalu hadha sihrun mubin falamma ja'atuhum ayatuna mubsiratan lokacin da annabi Musa ya zo masu fir'auna da ayoyin mu a bullura maimakon su lura qalu sai suka ce hadha sihrun mubin wannan sihiri ne a zahiri وجهدوا بها واتقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين الله يجي وجهدوا بها سنجايا دا غسكية دا موسى يزو مصد يتا واتقنتها أنفسهم الله يجي سنسا كان كان شي دا غسكية شي يزو دا يتا أكاونوس دون هكا أرايكا سنتبتا دا موسى غسكية يزو دا يتا me ya hana su yadda zulmun zalunci wa ulwa da kuma neman daukakar duniya sai Allah ya ce fanzur kayfa kana aqibatul mufsidin kai kallo ya karshen mabanna take kasancewa wala qadata ina dauda wa sulaimana ilma wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kaseerin min ibadihi almu'minin Allah ya ce wala qadata ina dauda wa sulaimana ilma hakika mun ba annabi dauda da dan shi sulaimana mun ba su ilmi wa qala alhamd sai annabi Dawud da annabi Sulaiman suka ce godiya ta tabbata ga Allah allazi faddalana wanda ya fifita mu ala kasirin min ibadihi almu'minina akan mafi yawa daga cikin bayin shi mu'minai wa warisa sulaiman dauda wa qala ya ayyuhan nas ulimna man diga dairi wa utina min kulli shay in hadha lahu alfadlul mubin Allah yace wa warisa sulaiman dauda annabi sulaiman ya gaji mahaihin shi annabi dauda wajen annabta da kuma mulki da yaga ya gaji baban shi wajen mulki wa qala sai yace ya ayyuhan nas ya ku mutanen da babana ke mulki ba yana nihin duk mutanen da ke duniya iya mutanen da ke kasassa yace ulimna man duka dairi yace an sanar da mu magana tsuntsu in tsuntsuye magana mun san yadda yace wa utina min kulli shay'in kuma an ba mu dukkan komai wanda ake ba mai mulki ba yana nihin duk abin da ke duniya an ba shi ba kulliya ba kulliya bace juz'iyya ce don haka an ba shi duk yace an ba mu duk abin da ake ba mai mulki inna hadha lahu alfadlul mubin lalle wannan yana daga fifiko wanda yake na zahiri wa hushira li sulaimana junuduhu min aljinn wal insi wa tayri fahum yuzaun Allah yace wa hushira li sulaimana junuduhu sai aka yi taro ga sulaimana na rundunonin shi domin sabon shugaba akwai buƙatar ya zagaya ya ga adadin ƙasa tai eh ai mai fareti na girmamawa a matsayin shi na sabon shugaba to shine sai aka yi taro ga annabi Sulaiman junuduhu na daga rundunonin shi daga rundunonin Allah ya ce min aljinna akwai aljinn wal insu da mutane wa dair da tsuntsaye fahum yuzauna eh dukkan su suna ma su taruwa ga annabi Sulaiman alaihi salam حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون تو تارو يا تارو أن شغب دا تفيا حتى إذا أتوا على واد النمل هل لو كتند سكا جي ونقلي إند تروروتك قالت نملة يا أيها النمل sai tururuwan nan tace ya ku taran tururuwa wannan yana nuna maka kowace halitta akwai shugaba a cikin su kaga kwari ne amma akwai jagora cikin su don haka babban tururuwa sai tace ya ku taran tururuwa udkulu masakinakum ku maza maza ku koma gidaddajinku la ya hadimannakum sulaimanu wa junudu kada annabi sulaimanu ya tattake ku da rundunonin shi wahum la yashkuruna alhalin ba sa ji ga jikin su cewa sun taka wata halitta
فَتَبَسَّمَ ضَاحِكًا مِنْ قَوْلِهَا وَقَالَ رَبِّ أَوْزِعْنِي أَنْ أَشْكُرَ نِعْمَتَكَ الَّتِي أَنْعَمْتَ عَلَيَّ وَعَلَى وَالِدَيَّ وَأَنْ أَعْمَلَ صَالِحًا تَرْضَاهُ وَأَدْخِلْنِي بِرَحْمَتِكَ فِي عِبَادِكَ الصَّالِحِينَ To bani Isra'ila nan ne suka dauki wannan fasaha suka yi waya ga ta muna ta ta'ajibi kaji abinda tun zamanin Annabi Sulaiman alaihi salam tururuwa ta magana Allah ya dauko magana ya kawo ta kunnan Annabi Sulaiman shine fata basama sai mulmushi shi Sulaiman dahikan yana mai dariya kaji mulmushin ya fara yi kuma sai ya dariya da ga mulmushin bai sai ya dariya min qaulaha saboda magana wannan tururuwa eh lalle yana cikin nutsuwa tururuwa ta magana shine yayi mulmushi ya fashe da dariya yana mamakin ga tururuwa ta yi magana yaji wa qala sai yace rabbi ya allah auzi in yakusa min an ashkura in yi godiya ni'mataka allati an'amta alayya ni'maka wadda ka ni'mtar da ita a kaina eh yace auzi in kuma ka tsusa mini wa ala walidayya in yi godiya akan baiwar da kai ga uwata da ubana kuma auzu ine ka tsusa mini wa an a'amala salihan in yi aiki na kware tardahu wanda kake gamsuwa da shi yace wa adkilni bi rahmatika allah ka shigar da ni da rahmatka fi ibadika salihina cikin bayinka na gari wa tafaqqada dayra fa qala mali la aral hudud am kana min al ghaibin to sadda ya tsaya yana addu'an nan allah madaukakin sarki yace wa tafaqqada dayra sai ya rasa tsuntsu guda cikin tawaga ce saboda baiwa yana dibawa ya ga bai ga tsuntsun nan guda ba fa qala sai yace mali me yasa min la ara alhudhud da banga alhudhud ba cikin taron nan nawa am kana min alghaibin koko ya kasance daga cikin masu boye mani la u'azibannahu 'adaban shadida naw la azbahannahu aw la yatiyani bi sultanin mubin yace la u'azibannahu 'adaban shadidan lalle sai nema alhudhud azaba wacce take mai tsanani in ya dawo tunda yayi tahiya bai gaya mani bai gaya mani ba yace ko kuma in yanka shi kawai da yazo abinda zai hana in mai azaba mai tsanani ko in yanka shi aula yati yanni ko kuma yazo mani bisulqanin da hujja mubinin wacce take bayanan na hujja fa maqusa ghaira ba'id fa qala ahattu bima lam tuhid bi waji'tuka min sab'in bi naba'in yaqin annabi sulaiman yana rihe baki kaji kan mai rihe baki tunda fa unci aka kawo kama kosa gaira ba'idin sai an wato alhudhud ya zanna wato gabda Sulaiman ba tare da nisa ba yana zama faqala sai ya ce a hadutu bi malam tuhid bi na kewayo inda baka kewayo ba mai mulki Sulaiman kaga ya ƙara baro take yace waji'tuka min saba'in nazo maka daga binnin saba'u nake wannan tafiya da kaga nayi kuma nazo maka bi naba'in yaqin da wani labari wanda yake na sakankan cewa ne domin gani ne ba ji ne ba inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha arshun azim wannan yana nuna man Allah baka shugabanci to ka zama mai natsuwa da tunani da lura ba in aka zo ma da magana to ka tsaya ka saurare ta tukun sannan ka ji ina ta sa gaba sannan kai mata hukunci wai da an fara magana ba ka taka ma mutum burki ka yanke hukuncinka eh saboda girman da Allah ya baka to kakkai haka kaga Annabi Sulaiman duk da yayi alwashi guda biyu kuma ga irin magana da hudhud ya zo da ita sai saurare bai ce qalab yace inni wajadtu yace lalle ni na samu imra'atan wata mata ce na samu abinnin saba'u tamlikuhum ta mallaki duk wanda ke kasai don haka mace ce shugaban kasarsu wa utiyat min kulli shay'in kuma an bata dukkan komi kaga ashe ita ma juz'iyya ne ba kulliya ba duk abin da ake ba masu mulki shugaba mai cikakken iko an bata walaha arshun azim kuma gare ta akwai gado babba tana da babban gado wajadtuha wa qawmaha yasjuduna lishamsi min dunillah
وضيّن لهم الشيطان أعمالهم فصدّهم عن السبيل فهم لا يهتدون yace duk da baiwar da Allah ya mata wajadtuha na same ta ita mate wa kaumaha da mutananta yasjuduna lishams min dunillahi suna sujjada ne ga rana kuma da bayan Allah maimakon su bauta ma Allah rana suke bauta ma kaji tsuntsuni kirki yace wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum shaytan ne ya kawata musu ayyukan su fasaddahum 'anil sabil ya kange su ga barin titan Allah fahum la yahtaduna su ba shi rayu bane Allah yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a fis samawati wal ardi wa ya'lamu ma yukhfuna wa ma yu'linun har yanzu Sulaiman bai magana ba alhudda hudda yace Allah yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a dan mi ba su bauta ma sarkin nan wanda ke hiddo da abin da ke boshi na alkaba'a algaiba fis samawati wal ardi a cikin samai da ƙasa wa ya'lamu ma yukufuna kuma Allah yana sana abin da suke boyewa wa ma yu'linuna da wanda suke bayyanawa Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim yace Allahu la ilaha illa huwa Allahu babu abun bauta da gaskiya sai shi in ji hudda hudda rabbul arshil azim shine ubangijin gado mai girma ala sananzur asadaqtam kunta min alkazibin kaji mai mulki mai hankali ala sai yace sananzur da sannu zamu diba maga asadaqata shin kai gaskiya ne wannan maganganu da kai am kunta min alkazibin koko ka kasance daga cikin makareta dan ka kare kanka tunda ba aikin shi a gai ba idha habbi kitabi hadha falqihi ilayhim summa tawalla anhum fanzur ma za yarji'un nan take annabi Sulaiman sai ya rubuta wasiqa sai ya kawo alhudda hudda sai yace idha habbi kitabi hadha yace ka tahi da wannan sako nawa wannan wasiqa fa alqihi ilayhim ka jeho sakon zuwa gare su in ka je kasai summa sannan tawalla anhum sai ka juya ga barin su fanzur sai ka diba ma za yarjuuna menene za su dawo da shi ala ya ayyuhal mala'u inni ulqiya ilayya kitabun karim shakkat irin na alqur'ani kaji har alhudda hudda ya kai wannan sako kuma an yi dacewa da ta cika ya sako sakon daidai kan teburin ita shugaban kasai tana ganin wannan sako qalat sai ta ce ya ayyuhal mala'u ya ku taron yan majalisa ta inni ulqiya ilayya kitabun karim lalle ni an jeho man wani wata wasiqa wacce take wasiqan nan mai mutunci ce duk inda ta hito innahu min sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim to headline din sakon ta ce innahu min sulaimana lalle wannan sako daga sulaimana yake domin suna da tarihin shi kuma suna tarihin kasa ta wa innahu bismillahir rahmanir rahim kuma shi Sulaiman duk abinda zai yi yana farawa ne da sunan Allah mai yawan rahama da jinka sadaqallahu alazim inda muka karanta ya zama daidai Allah shi ba mu lada kuskuren da muka yi bacci ko fasara saboda karancin ilimi Allah ya gafarta mana yau muna da karatu ungo kashe nera kamar yadda aka sanar